watsa ba dan Allah ta da watsa ba ba ta watsa ba ba Allah ba yi shi da yake ke son ta ba da zuciyata ke ba za mu yi idan na samu sayar samin ke ba za na tanka kowa ba an ba mu fara da sai ka zo na ƙarsa idan ki zo na kalle cikin biyar hausa siriyar rayuwa ta kake amsa kuma ba ki gani dare ta kin ba da ta kira rasa da ya kan jami na yi nisa amma kiran da ya so wasu kanan mutu na sibirin da kuma rikicin da ne nisa ta batun da fasa ko da ba da kansa tsarin zubin gidan gange ya kama zuciya ta ne kamar mafarki ne na san ki so ban da damuwa